Jihar Katsina ta samu labari yau 4 ga watan Mayu shekara ta 2020 a misalin karfe 8 na safe cewa akwai wata mota hais bus wacce take shaƙe da fasinja kuma tana lodi a ƙauyen tashar 'yan albasa da ke ƙaramar hukumar Sharanci wacce za ta tafi a jihar Legas da waɗannan fasinjoji. Kuma dandanan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni cewa a je a tare wannan mota, kuma Allah ya ba mu nasara muka tare ta. Akwai shi ɗan kamasho wanda shi ne ya yi lodi a cikin wannan mota da direba kamar yadda kuke gani, mai suna Alhaji Audu Kamfani, ɗan shekara 75 wanda yake shi ma mazauni ne a wannan ƙauye na tashar 'yan albasa. Wannan bus homa wacce Suleiman Ahmed wanda yake zaune a karamar hukumar Rimi dan shekara 30 shine direbanta, kuma shi wannan lodi ya ɗebi waɗannan samari da kake gani waɗanda za su tafi fatauci da sana'o'i a jihar Lagos. A wannan gaba nake so in yi wa mutane bayani, musamman al'ummarmu na jihar Katsina, cewa akwai doka da mai girma gwamna ya sa wa hannu kuma ta hana zirga-zirga da fita daga cikin jihar Katsina, wanda yake kuma duk sauran jihohi su ma sun riga sun kulle iyakokinsu, kuma duk wanda aka kama yana kokarin ya karya wannan doka za a kama shi kuma a gurfanar da shi a gaban shari'a. A satin da ya wuce ne mai girma gwamna ya sawa ita wannan doka ta hana zirga-zirga killace mutane, ya sa mata hannu ta zama doka. Kuma dalilin da ya sa aka kawo waɗannan mutane nan, babban makasudi shine dai a rage yaduwar ita wannan cuta ta covid-19 coronavirus, domin idan ba mu zauna a gidajenmu ba, a ƙauyukanmu tare da iyalanmu muka ci gaba da yawo, za mu yada ta, za mu yada wannan cuta ko dai daga Katsina mu ɗauka mu kai Legas, ko kuma daga jihar Legas mu ɗauko mu kawo al'umma waɗanda ba su ji ba su gani ba 'yan jihar Katsina mu yada musu wannan cuta. Wannan shine makasudin dalilin da yasa muka tare wannan mota, muka tare waɗannan fasinjoji kamar yadda kuke gani, kuma za mu yi wa ɗaya daga ciki interview domin su faɗi dalilin da yasa suka karya wannan doka. Ya sunanka? Alhaji Audu Kamfani. Alhaji Audu Kamfani. Shekarar kana? 75. A ina kake da zama? Tashi albasa. To me ya faru? Ga ka da kwata yansa. Abin da ya faru, na zo ƙarfe 8 a je wajen gaisuwa na dawo, kada da fasinja sun hito, aka ɗauki motar nan aka ta gyara mai ita ce ba ta zuwa Legas yau, saboda gaskiya tana da gyara, fanka wai ta tsinki. Muna nan sai je sa aka yi gyara, ya taho da mota. Ana zuwa ni na zanna ma da rmani aka shiga mota, dan ni ba sa abin da aka yi ga motar nan ba, saboda Allah jagoranci ya ja mani, saboda Allah girma na ja mani, saboda wuri na ne, teburi na nan sana'a sama da shekara 70 din nan da nace. Nawa suka biya kuɗin mota? 7,700. Zuwa ina? Zuwa Legas. Su nawa? Su 17. Na ga hadda mata a ciki. Su 17. Mata guda nawa? Mata zaman biyu aka dauke su. Mace ce da yaranta daya, mace da yaranta daya. Zaman biyu aka kasu. Gashi an kafa doka ta hana zirga-zirga saboda yaduwar cutar corona. Gashi kuma kai ka karya ta. To ran kai dade ni ban karya ta ba. To me kai? Ya? Me kai? To na ga ma ba abin da sani ga motar nan, saboda Allah. Har kudin nan wallahi ko ɗari ba ta da fasinjan nan. Wanda ya amshe su daban, wanda ya hada su daban. Kuma sisi har yanzu ba sa nuna wallahi. Waye lodi? Ya? Wane ne ya lodi a mota? Wani yaro ne. Yaron waye? Ya? Yaron waye? Karkashi na yake. To shikenan. Ya direban. Direba. Ya sunanka? Suleiman Ahmed. Suleiman Abba. Ahmed. Na Ahmad. Shekara kana? 30. A ina kake da zama? A Rimi. To me ya faru? So abin da ya faru dai, da safe mun fito za mu je gyare-gyaren mota. Mun wuce Sharanci mun gama gyara, mun dawo da ita mun faka, don mun cewa ba ta ya za mu yi ba. Suka buɗe mota suka hau fasinja gaba. Dan mun same su da yawa wurin. Sun buɗe mota sun cika. To shine aka shi kuɗin su. Nawa kuka karɓa? 7,000. Ina za ka kai su? Legas. Yau dinnan da safe? Insha Allah. To ka san akwai doka cewa duk an rufe ko ina? San akwai doka. To me yasa ka karya? Na? To me za ka ce ga sauran 'yan uwanka direbobi da suke aikata irin wannan laifi? So sai kokari su kaurace ma wannan abin da suka yi.
madalla. To ya sunanka? Abdullahi. Abdullahi wa Ayuba. A ina kake da zama? Ana yi. Na? Ana yi. Shekarar ka nawa? 30. To ga ka a cikin wannan bus da za ta je Legas. Me za ka je kai a jihar Legas? Neman abinci. Me wannan abinci? Me kake wace ce sana'a? Ni? Ina yin sai da rake. Rake kake saiwa tun daga jihar Katsina har Legas ka je ka sai da rake. To gashi an sa doka. Me yasa ka karya ta hana zirga-zirga? Saboda ba ni da shi. Kuma za ka tafi har Legas? Ya zani.